Allah ji ganshi sunan mutumin surun bai a je kurgui a tambaya in ka je lafiyan bare bari kawai ka ce a kai ka kurgui za a sa ko kuma ka je zawuyan mu a baka wani dan agaji ku tafi tare kuma kar ku tambayi wani a gefe ban yafe ba a bari heran juma'a an sallame a sallar juma'a sai a tambaya ma kirho a ce ga abin da mai guduma ya gaya mana haka ne ya kama na tuba annabi Muhammadu na tuba annabi Muhammadu duk yan uwansa suka taru a kai me ya faru ne matar ta ce haka kawai yake bacci ya kama ihun ya tuba manzan Allah yan uwan da yake ba jahilai bane su ma suka kama mun tuba manzan Allah mun tuba manzan Allah mun tuba manzan Allah can surun bai ya farfado da ya farfado hannu ya shanye inda mala'ika ya rige wallahi aka yi ta dofa diwani ne da la'ilu ne alburda badamasi ishiriniya shekaran shi 3 sannan ya fara ɗaukan abinci ya sa a baki bana wani gari da ake cewa kwandai a nan ya hau sama da mutum dubbai da bakin shi yake faɗa ya ce shi yasa duk mutumin da ya sallaka dan izala ya tuba ya ce shi dai yanzu dan izala an sun kai miliyan 1000 suka mutu ya ce Allah ƙara azaba ya wuce to shi yasa ya rage wa mutanenmu Qur'ani ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan idan makiya annabi in sun mutu ku daina musu sallar gawa in sun mutu har ta kiyama wala taqum ala qabari ku daina bin gawan zuwa kabari ku je ku yi addu'a Qur'ani ya hana in dan izala ya mutu ko ubanka ne ka dage ka bar gari in aka je aka binne arne ka dawo an ce ashe babanka ya rasu Allah ji kanshi ka ce to waye ba zai mutu ba kar ka ce amin ka ce to waye ba zai mutu ba tunda manzo Allah ya bar duniya waye ba zai bar duniya ba ba kai ba yi mai addu'a ba kai kuma in wani ya mai addu'a ka ce amin in dai dan izala ne Allah ka tsare mu bismillah akramakallahu Allah ya kara ma ba a auren yar dan izala sai in ta yadda ubanta kafiri ne alhamdulillah amma zaran zuciyanta ya yadda ubanta musulmi ne aurenta haramun ne dan malam bil'ama dan ba'ura ya je ya aure yadda ba sa son annabi Musa lokacin da annabi Musa yana bugawa da uwayen tace malam kana zaune Musa zai wahalar da zuriya na ya daga hannu zai wa Musa bakar addu'a Allah ya juye mai Allah ya ce watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu aglada ila al-ardi wattaba'a hawa fa masaluhu kama masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yataqun kaga ya aure yar izalan zamanin annabi Musa ya shiga bala'i in dai yarinya ta yadda ubanta musulmi amma in ka ji yarinya ta zo wallahi duk abin da mai su mai guduma suke baran nan ga uban nan na tanteron kafiri ne Allah nake na bar gidan arnani ke kara 1000 ba ni ba su yawa sai ka kwato ta masa ya je gaban alkali ko gaban sarki a daura aure kar ka yadda daura ma aure ginde yan zana tunda kin yadda ubanki arne ne fa ba zai daura mana aure ta ce kwarai ina ruwana da alade yawa sai kwashe ta zuwa gaban sarki ko alkali a je a daura aure amma zaran tana da imanin ubanta musulmi ne to za ta iya karkata ka zuwa ga kin manzon Allah wata ran tana karkata ka sai amma irin da malam bil'amu Allah ka tsare mu bismillah akramakallahu na wata mata ta ce maka tana gaishe ka Allah ya kara ma daraja Allah ya kara ma jagora cewa tana da tambaya na idan suka zo roƙon Allah wata bukata na alheri ta kansu